To fa a cikin shirin namu ne ba tare da bata lokaci ba za mu kawai kai tsaye ga abubuwan da muke dauke da su, amma kafin nan idan wannan ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mu mai albarka ku danna mana subscribe kana ku taba alamar ƙararrawar sanarwa da alamar liking ga wannan bidiyon yace za ku dinga samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kana da hula in ka gani sai ta fola ta ga Benz wanka muka kona mu muke zuwa club mu moda order rula ni kake kira na zo na kai ta pick a fila ba mu ake gani muna bolin a capella wannan mu designer header suna saka fela la ka so gani ga jam yanzu muka soma barnan mu suke gani a TV kawunan mu duk da hula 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 baba kana da hula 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 baba zo ka kalli hula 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 alaji kana da hula hula kana da hula baba zo ka kalli kana da hula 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 baba ina da hula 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 baba zo ka kalli kana da hula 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 yanzu muna saka hula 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 baba zo ka kalli kana da hula mu suke kira gwanaye ko a filin kwallo buran musu total muka gaba suka kallo ina bolin ne da gayuna ai mu ne gatan wasa kamun hifa kani ba yanzu namiji suka tasa waya an kare yanzu kun ga gagare mu muke bala'i dole ne a bamu bangare mu ne renan arewa mazaje suna rufewa mu ma yanzu mun fito a gan mu mun daina ladewa hula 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 baba kana da hula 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 baba zo ka kalli hula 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 alaji kana da hula hula kana da hula baba zo ka kalli kana da hula hula